mutum a kulle shi wallahi Allah a daina ganin sa yanzu kaga Mubarak Unifike aka dauke shi aka kulle shi to kan yayi wani abin da gashi nan an kuma dauke wani yaro shi ma an kulle shi to amma saboda yayi wani title dan karami bai fi komai ka ce kai wannan kalata ce a wannan kalata ce kar ku ja da ni kada ku ja da ni ai kalata ce jika kana ganin ta ka dan iya assalamu alaikum dan mata barka ne ya kike kin wuni lafiya inda ban wani ba za ka gani baiwar Allah wannan magana ce fa ta gaisuwa ba wai abu ne na faɗa ba kin gane ta ne ku kashe ni da Allah idan ba za ki damu ba ni duk ba wannan ina so mu dan samu sasantawa ni da ke dan samu fuskantar juna a samu fahimta a na kake sai ka ce kuturu lafiya a ina gwada miki yadda abin zai kasance ne kin gane ba wai kuturu ne ba kin ga hannuna kin gane ke tsaya ki jin gaya miki iya takalmin kafata da ke gani wannan takalmin da ke gani kina ganin sa wallahi ya isa takalmin ki da wayar ki da zoben ki da dan kunnen ki da hular ki wannan takalmin zan iya takawa je gurin da zan samu kuɗin dalla rufin da kai zan siyo su kan san cikin mun kunne kake me haka wai da amma kace wannan surukata da wa nake gaki a gurin da wa zan yi in ba ke ba Allah ya kiyaye an yi ba da lokacin ba habar Allah kake ce baki da lokaci dan kin ga nazo miki da wannan ne nazo miki da me ake cewa tunamin wasu ya kake anya kuturu ne kai ba kuturu bane kin ga hannuna wallahi kawai da ina gwada miki yanda abin zai kasance ne kin gane yanda tun muna gudu wallahi kai ka bar nan wurin kafin in tara ma mutane to ai mu uku ne ma a gurin mu hudu dai ko okay ashe ma kin gane mu hudu ne amma kuma kike cewa mu uku ne to zaka bar nan ko ba zaka bar nan ba dalla ka wuce ka ban guri fita ai nake ga ma ka ta yi kyau haba amina kai ai komai ya tafi kenan komai ya tafi a baka sha ɗaya ba mutumina kana da to ai kawo ba ka ba nake ga ma ai ba ta arziki to shikenan kike ni kuma ne ni magana muna fiwa ai na sake dawowa kin san shi so wani irin mara zuciya ne ai ni ban da zuciya akan ki idan kika ji ana cewa sadaka akan ki ni na zama sadaka ba ni da komai za ka bar nan ba aha ba ga ki kuma a guri sai in ba guri ai shikenan mun riga mun zama daya haka ce ko la za ka dai kuwa bar nan gurin wallahi ka dinna ba za ka bar nan ba